Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da fatan kuna nan lafiya. A yanzu mun kawo muku wani sabon platform mai suna Coinbit. Shi wannan platform din kamar yadda kuke gani sabo ne. Sannan kuma ya zo da samfurin kalan abubuwa da dama. Domin kuwa a cikin wannan platform din zaka iya trading, sannan kuma zaka iya buga wasan game yadda zaka samu kuɗi. Abinda muke bukata zaka yi a yanzu shine ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin kuwa za mu yi cikakken bayani akan yadda tsarin wannan sabon platform din yake. Da fari dai ka duba description na wannan bidiyon, mun ajiye shuɗin rubutu wato link wanda idan ka danna shi zai kai ka cikin platform din nasu kamar haka yadda zaka register. Yawa kana danna shuɗin rubutun zai kai ka cikin website din nasu kamar haka. A nan shine zaka zaɓi username ɗinka. Yanzu mu zamu zaɓi username ɗin da muke so mu yi amfani da shi a wannan platform din kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun rubuta suna Abbas. Nan zaka saka phone number ɗinka, shine gashi nan muna sakawa. Idan ka gama saka phone number ɗinka, daga ƙasa kuma zaka zaɓi password kamar yadda kuke gani gashi nan. Muna saka password din da muke so, wanda da shi ne ma idan muka zo cire kuɗi za mu yi amfani da shi. To ƙasa nan ma za ka yi confirm din password din da ka saka a farko. Gashi nan za mu saka shi kamar yadda kuke gani muna sakawa. Yawa idan ka kammala sakawa sai ka danna sign up kamar yadda kuke gani. Kana danna sign up zai nuna maka wannan captcha din, to sai ka zaɓi wannan farin rubutun da yake jikin rubutun da yake cikin farin wajen nan, sai ka rubuta shi a ƙasa. Gashi nan akwai 7HN sai KK guda biyu. To idan ka saka sai ka danna alamar confirm. Gashi nan sai ka danna confirm. So kana danna confirm zai kai ka cikin kunga registration successful, amma dai yanzu haka amma dai gashi na ya bude mana. Yauwa nan matakin farko da aka fara yi shine ka yi deposit, ma'ana ka recharge din account ɗinka. Sai ka taɓa wannan wajen deposit din. Yauwa to za su baka deposit address gashi nan na USDT TRC20. Yadda kana copy ɗinsa gashi nan copy successful, sai ka shiga cikin exchanger ɗinka, Bybit ne ko Binance ko Bitget ko kuma duka dai sauran wata exchanger da take tura kuɗi. To sai ka shigo ta, mu muna amfani da Bybit ne gashi nan. To abinda zan fara yi sai mu taɓa wajen asset. Gashi nan za mu taɓa wajen withdraw. Gashi nan kana taɓa wajen withdraw sai ka zaɓi USDT. Gashi nan abinda za ka sai ka zaɓi USDT. Kana zaɓar USDT zai kawo ka wannan wajen gashi nan. A nan address sai ka kofo, sai ka yi post ɗin address ɗin da ka kofo daga cikin platform ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka saka wanda sai ka zaɓi TRC20 gashi nan. Nan sai ka saka amount ɗin da kake so ka saka cikin platform din. Mu dai mun saka $50. Idan kai sai ka danna alamar withdraw gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka sai ka taba alamar withdraw, to kana yi kai verification kuma da kuma shikenan zaka yi recharge na account ɗinka. To idan kai abin da zaka yi mataki na farko shine zaka yi contacting din wannan matar domin ta baka bonus ɗinka. Domin kuwa yadda tsarin nasu yake shine idan ka saka $3 za su baka bonus na $1 kamar yadda kuke gani sun yi alƙawari. Yawa to bayan ka yi misali sai ka zo ka duba balance ɗinka, za ka ga $250. To gashi nan shine kake da damar da za ka je ka buga game a cikin wannan platform ɗin. Sai ka da wannan wajen ka taɓa wajen games gashi nan. Sai ka danna wajen games. Kana dannawa zai buɗe maka shafin kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi wannan red green ɗin nan 30 second. Akwai 1 minute, akwai gashi nan duka. Mu bari mu zaɓi 30 second gashi nan. Mun zaɓa gashi nan ya kawo mu 30 second red green. To abinda za ka yi shine farko za ka na bibiyar Telegram channel ɗinsu, wanda a nan ne za su na yin suke bayar da signal da dabaru ne da mutum zai zama to successful akan wannan abin. Yawa a nan wajen sun ce mana do rate exceed 3. To abinda za mu yi a nan shine da farko sai mu zaɓi rate. Misali gashi na abinda suka sa mu zaɓi rate x2. To abinda za mu yi shine za mu saka amount da muke so. Za ka yi fara da 0.01 ko 0.1 dala, to ko kuma duk wanda dai kai ga za ka iya. Gashi nan mun saka, mun ga abinda suka rubuta XS3. To sai mu zaɓa gashi nan kamar yadda kuke gani mu zaɓa sai mu yi confirm. So gashi nan abinda wani suka ce this order has been stopped. To za mu ƙara wani X gashi nan za mu zaɓi nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So to anan za mu ƙara dubawa cikin Telegram channel ɗin nasu mu ga me suka saki postawa. To nan za mu goge, za mu saka $3 gashi nan sai USDT
so sai mu saka 1x na da 3x sai mu confirm. To idan muka yi to za ta yi wannan bet successful. To gashi nan mun shiga cikin betin din, yanzu bari ku ga abin da za mu samu. Kun ga dalar mu ta zama 273, da kuma mun shiga da 250, akalla mun samu ribar dala 23 kamar yadda kuke gani. To haka idan za mu kare, to haka ne still za mu iya sakawa kamar yadda kuke gani. Yau wato tunda mun yi 30 second, bari mu dawo 1 minute, ga 1 minute trade and getting nan. To abinda za mu yi shine a cikin wannan wajen shi ma za mu saka kamar dala 3 kamar yadda kuke gani, sai mu saka 1 2, to sai mu yi confirm kamar yadda kuke gani. Gashi nan idan muka min betting ya zanto betting successful. To amma wannan gaskiya mun faɗi ba mu ci ba. Wato za mu sake duba Telegram channel din, sai mu zaba kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun sa dala 3, za mu zaɓi 1 to 3, to sai mu confirm. Yawa to gashi nan idan muka yi da dala 3, muka duba Telegram channel, gashi nan za ku ga mun yi betting din, za mu samu, kun ga ya kuma dala 290 idan kuka duba kasan nan wajen. To wannan haka shi ake yi, dole da suka na amfani Telegram channel su. To sannan kuma ga wannan shi wannan game mai suna Mind Sweeping. To abinda za ka yi shi na nan, za ka saka abinda kake so ka shiga da shi. So anan za mu saka mu shiga da dala 2. To gashi nan za ka danna confirm. Idan ka saka dala 2 sai ka danna confirm. Gashi nan mun place order sai ka confirm. Idan ka danna confirm din nan, to shikenan za ta yi satin haka. To sai ka danna settle now. To kada danna settle now din shikenan za ku ga abin da zai nuna, ma'ana zai nuna ka ci ko kuma dai a wannan round din baka ci ba. To kana danna confirm, kun gashi nan kun ga mun yi winning. To yi wato haka tsarin sa yake. Sannan akwai crash, wato irin game din nan na wanda ake cewa Abiyeto. To da farko shine gashi nan zaka zabe shi sai ka shiga. Shi ma dai yana da, idan har kana buƙatar zaka yi shi ma dai ana samun riba sosai da sosai, amma dole sai ka kula. Gashi ne yanayin tafiyar da yake, za ku ga yanayin jirgi ne, misali zai tafiya 1x 2x da sauransu haka, za ku ga yadda yake yi gashi nan. To idan har kana so ka yi, to sannan duk wanda da kake bukata ga gima ne suna da su. To sai ka taɓa wajen trading, idan kuma ka yi trading gashi nan market ne da za ka ga wannan, nan kuma wajen bangaren trading ne yadda za ka iya shiga. Amma trading boot ne yake yi, robot ne yake yin trading nan, ba wai kai za ka yi ba. Gashi nan bari mu shiga da dala 5. Gashi nan za mu zaɓi long ne ko short, duk wanda ka zaɓa to boot ne zai yi trading din. Idan ya trading din, to kuma zai fitar maka ribar ka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So kamar a nan wajen za mu saka long ko min order successful. To sai mu jira har sai ya yi minti 1 ya gama sannan zai kammala. Yauwa gashi nan za ku jira ku ga shi trading din ya kammala. Gashi nan to a gaskiya nan trading da muka yi ba mu wannan ba a samu wani riba ba. To wannan dai haka tsarin yake gaskiya. Dama kasuwa ce za ka yi, ko ka samu ko kuma ka wannan. To a nan wajen sai ka zo wajen withdraw. To abinda za ka taba TRC20 gashi nan. Yawa domin ka withdraw abinda za ka yi shine a nan wajen withdraw address, wato za ka ɗauko wallet address ɗinka. Sai ka taba wajen deposit address gashi nan, sai ka zabi USDT, sai ka zabi TRC20 gashi nan. Sai ka copy din shi gashi nan. Idan kai copy sai ka zo cikin platform din gashi nan, sai ka saka wallet address ɗinka gashi nan. Idan kai sai ka danna wannan remark din, zaka zaɓi saka sunanka, sannan ƙasa zaka iya saka sunanka normal ma haka, ƙasa kuma zaka saka phone password. So abinda zaka yi shine misali zaka zaɓi password ɗinka gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan kai zaka yi saving nan wajen, sai ka zaɓi amount da kake so ka fitar gashi nan kamar yadda kuke gani. So nan gashi nan phone password gashi nan abinda kuke gani. So abinda zaka yi shine to gashi nan sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw automatic zai withdraw, zai shigo cikin Bybit ɗinka kamar yadda kuke gani. To nan kuma shine wajen da zaka copy invitation code ɗinka, misali gashi nan invitation link, yadda zaka yi gayyatowa waɗanda aka ji daɗin platform ɗin sai ka tura musu. Idan suka yi amfani da link ɗinka to zaka samu ƙarin commission, wato za su iya baka riba. To nan kuma wajen chat ne da sauransu. Gashi duka dai tsarikan nasu, duk wanda yake bukata sai ya duba link a description wannan bidiyon shikenan. Idan kuna son ƙarin bayani
duka a link na description wannan bidiyon duka mun ajiye kuma da kuma yadda zaka iya contacting support din idan kana da matsala ko kuma wani abu. Sannan kuma zaka iya yi mana comment a wannan bidiyon akan wata tambaya da kake da ta game da wannan platform da ya fito a yanzu mai suna Coinbit. Mun gode, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tashar. Mun gode, sai anjima.